dai mawaƙi ce mai gaskiya Allah ya saka mawaƙi ya yi. A ce dama wannan shi ya yi shi ba zango ba ne ko? Sani Ahmad ne. Sani Ahmad ne? Eh. To gaskiya ina suburbuɗa mai albarka sosai ko da ba ni aine shi ba. Ko ba gaskiya ba na suburbuɗa mai albarka sama da bakwai. Shi Sani Ahmad din. Shi Sani Ahmad din gaskiya ya yi. To ka tura mai sako kamar yana ganin ka kai tsaye. To yadda yanzu zan tura mai sako ta godiya ko? Ƙwarai. To ina tura ma Sani Ahmed sakon godiya bisa godiya kai ya wuce oba. Ku ba shi hannu. Ka ce miƙa mana godiya da turanci. Ka gode mana da turanci. Yanzu kuna son koma English ne? Yanzu ka gode wa Sani Ahmad da turanci. Sani Ahmed. To. Sani Ahmed, thank you very much. Now. Ina miƙa gaisuwa na da shi ina godiya, thank you very much. God bless you well. Da za ka iya miƙa min shi saƙon gaisuwa da fulatanci? Amma kuma da fulatanci sai dai in ce kai miyatti wallahi. Da jaura wa ɗan mubarki. Sani Ahmad. Sani Ahmad din. Sha Allah ina mai godiya ga fulatanci. Allah wa ɗan mubarki. Allah sai dan mu daraja. Na'am. Allah ko kuma tsorar ka. Bale. To za ka yi mishi godiya da larabci? Hai, wannan sai ta alɗai na iya. A turancin mata ta kawai na iya. Ba iya larabci ba wallahi. To kuma sai wani yare za ka gode mishi da shi? Sai yarbanci. To. Kulon shirin. Sani Ahmad ɗin? Ka kure ni ba iya yarbanci ba don ubansu.